ko sun kiran mu matasa mu ce a'a, tilas da mu ne suke iya kera sa'a, da sun ci zaɓe gare su ba ma da da'a, wai mu muke sa rikici cikin jama'a, sai dai a kama a kai maka mai shari'a. Yan siyasar ƙasa ta ku daina halin mugunta, sai mun daga ku karbi kudi a kashe mu. Rana ta zaɓe ku samu mu ɗauki sanda, faɗa muke yi amma kuma babu shaida, komai kuke so mu na yi muku babu ganda. A ranar zaɓe rayuwar mu ga ku mun bada, waɗansu ma ba su yin koda ibada. In siyasar ƙasa ta ku daina halin mugunta, da mun daga ku karɓi kuɗi a kashe mu. Sun san da mu za su nuna ba su sani ba, a baya da can a kansu muke ta gaba, muna kashe 'yan uwanmu matasa duba, ba za ka hango 'ya'yansu a tawagar ba, lokacin zaben kasar mu ba sa tsaya ba. Yan siyasar ƙasa ta ku daina halin mugunta, sai mun daga ku karbi kudi a kashe mu. Cikin ƙasar mu ana ta kashe mutane, dukun sani to amma kun toshe kunne, saboda ba kwa zama a cikin ƙasar ne, gudun muku ke kamar wasu masu sane, gida in mun zo ku ce 'yan wahala ne. In siyasar ƙasa ta ku daina halin mugunta, da mun daga ku karɓi kuɗi a kashe mu. Ƙasashen waje kowa zai kai danginsa, kowa burinsa ya mulka ya ba waɗansa, kaga batan ji ga mu talakawan ƙasa, dan Allah gayu kowa ya fada da ransa, an maida mu sai ka ce rijiya ta yasa. Yan siyasar ƙasa ta ku daina halin mugunta, sai mun daga ku karɓi kudi a kashe mu. Kuna kiran mu ku samu cikin rumfa, ku ce da mu za a ba mu ruwa da nefa, abinci ma yayi wuya wanda za a dafa, da an taɓa ku ce 'yan ƙasa mu nefa. A yau mun daina hawa mota ta alfa. In siyasar ƙasa ta ku daina halin mugunta, da mun daga ku karɓi kuɗi a kashe mu. Anan nake so na bar kuma tan ƙasa ta, kundin ƙasa ne yaban damar in furta, abin da na ci ya addabi rayuwata, in ka musa kansu tushen ka bincika ta, ni dai burina a sama yanci a ƙasa ta. Yan siyasar ƙasa ta ku daina halin mugunta, da mun daga ku karɓi kuɗi a kashe mu. In siyasar ƙasa ta ku daina halin mugunta, sai mun daga ku karɓi kudi a kashe mu.